心中的小梦想一闪一闪在发亮，穿越年少的迷茫，我会变得更坚强。心中的小梦想一天一天在成长，千字我也。 mutanen kasar Sin sukan yi karin magana suna cewa iganu shi bango o don yarana suna kasar Sin, a shi ina da gida nawa a kasar Sin. Sunana injiniya Sani Tsowa Alhassan. Na zo ƙasar Sin a shekara ta 2006. Kafin na zo ƙasar Sin ina jin labarin arzikinta da girman tattalin arzikinta. Na zauna a ƙasar jihar Gwanzu saboda gari ne wanda ya kama daidai da yanayi irin na kasar Afirka, babu kankara, babu sanyi sosai. This man for WC no bring work before. Na kama kamfanin kwano a shekara ta 2007. Ina yin kwano a ƙasar China, ina aikawa zuwa Najeriya da Niger. A shekara ta 2 zuwa ta 3 na fuskanci rashin jin daɗi wani lokacin a zamana a garin Gwanzu cikin ƙasar Sin da kuma samun sha'awa da jin daɗi saboda rabuna da ƙasata Najeriya. Zamana a garin Gwanzu cikin ƙasar Sin ina sha'awar shan madara ta gargajiya ta mutanen Sin. Ita wannan madara ana kiranta shamfinne, yana daɗi sosai, tana da daɗi. Ina siyanta a duk lokacin da na tashi daga aiki domin in sha ta. Baya da na haɗu da matata Halima Jolinson ta taimaka min wajen bani shawarori na wasu abubuwa, kuma iyayenta ma sun taimake ni wajen abubuwa na a nan ƙasar Sin da ƙoshin lafiya. Mama, 我喜欢吃番茄，为什么非洲人这么喜欢吃水？ Sukan yi karin magana suna cewa kafin na zo ƙasar Sin ni injiniya ne na fannin kere-keren mashina. Nake son in ga yarana da duk iyalina suna cikin zaman lafiya da ƙoshin lafiya. Shi wannan birnin Gwanzu birni ne mai girma a cikin birane da suke cikin ƙasar Sin. Yana samar da kasuwanci ga baƙi 'yan ƙasashen waje masu yawa. Kuma birnin yana samar da yanayi wanda 'yan baƙi in sun zo suna jin daɗin kasuwanci a wannan birni na Gwanzu na ƙasar Sin. Shi ne ya sa nake son in ga yarana da duk iyalina suna cikin zaman lafiya da ƙoshin lafiya, kuma ni ina da sha'awa don yarana suna ƙasar Sin, a shi ina da gida nawa a ƙasar Sin.